Shirin koyon sana'o'in zamani na technical domin a dogara da kai. Ga sana'o'in zamani. Sana'o'in zamani. Ga sana'o'in zamani. Sana'o'in zamani. Ga sana'o'in zamani. Sana'o'in zamani. Ga sana'o'in zamani. Jama'a ku zo ku kalle mu eh yare bidiyon mu ma ku kalle shi eh yare aiki ne na jinga muka dauka eh yare babu gudu babu jabaya eh yare gurin mu akoyi sana'a eh yare eh yare ni da nake gabatar muku wannan shirin sunana injina Abdulaziz Nasiru. Idan mai bibiyan wani shirin bai manta ba, shirin da ya gabata mun kwana ne a sana'ar mechanical fastening and joinery, wato sana'ar yankan noti. Idan noti ya wulle ko kuma ya kare, yaya za ka yi ka gyara shi? Kamar yadda muke gani, wannan shiri ne na musamman wanda wannan channel take gabatar muku da shi, channel da zai ta technology. Mukan zakulo sana'o'i ne kala daban-daban na zamani domin mu koya muku su ta hanya mai sauki. Idan kai bako ne a cikin wannan channel, please ka danna mana subscribe, yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Ka yi liking saboda ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan a yi share ɗin bidiyon mu don al'umma su amfana. A kamar da muke gani a bidiyon mu na yau, insha Allah za mu muku magana ne akan mashin Boxer BO100. An kawo shi Rodina Block Inji sun wulle, na haka yanzu za mu sunce shi sai mu yanka trading da suka wulle. Gashi nan kamar yadda muke kallo, injiniya yana sunce mashin ɗin. Kamar yadda muke gani, su dogayen rodin da suka haɗa top cylinder da block inji suka ɗaure kala biyu ne. Akwai lamba 10 gashi nan kamar haka, sannan akwai kuma lamba 12. Amma shi wannan 12 tradinsa 13 ne, don haka yanzu shi wannan 13 za mu yanka. Ba ma so bidiyon mu na yau ya yi tsayi sosai, mu yi haƙuri ga injiniya na ya kusan sunce mashin ɗin. Matakin farko da zaka fara bi kafin ka fara aikin, zaka samo wani abu ka tattoshe tsakiyar injin saboda kar burbuɗin ƙarfe fada. Abu na gaba, za mu ɗauko drilling mashin ɗin mu, sannan mu ɗauko bit ɗin mu mai 10 mm, sai mu ɗaura shi a jikin drilling mashin ɗin. Gashi nan kamar da muke gani, injiniya yana ɗaurawa. Bayan an gama ɗaura bit ɗin, sai a ƙara girman ƙofar notin daga 13 zuwa 19. Gashi nan muna kallo injiniya na ƙara girman ƙofan. Da zarar an gama ƙara girman ƙofofin, a kai tsaye sai mu ɗauko tap ɗinmu mai lamba 12, wato 12x1.75, da shi da shifting spanner, sai mu fara yanka tredin mu na 19, wato rough manyan tredi kenan. Gashi nan injiniya na yi muna kallo. Bayan an gama yanka tredin, sai mu ɗauko notinmu 19, mu ɗaura. Gashi nan kamar yadda injiniya yake yi, muna gama ɗaura notin ƙam, sai mu nemo siya mu yanke shi. Gashi nan kamar yadda injiniya yake muna kallo. Idan ka kusa yanke notin da siya, za ka isa spanner ka ƙarasa kare shi. Gashi nan kamar yadda muke gani, notin da ka yanke, idan kana so ka ƙarasawa a wata ƙofar, ka tabbata sai ka yi filing ɗinsa, ka gyara bakin kafin ka ƙara ɗaura shi a wata ƙofar. Da zarar ka gama wannan, sai ka ɗauko bit ɗinka mai 5 mm, wato lamba 5, ka ɗaura a jikin drilling machine. Gashi nan kamar yadda muke gani, injiniya ya ɗaura, ya fara ƙulawa. Muna kallo. Kai tsaye kana gama ƙulawa da lamba 5, sai ka ɗauko lamba 7, wato 7 mm, ka ɗaura a jikin drilling machine ɗinka. Gashi nan kamar yadda muke gani, injiniya yana ɗaurawa. Da zarar ka gama ɗaurawa, sai ka ci gaba da ƙula ƙofanka. Kada a manta, a duk lokacin da kake tona ƙarfe, za ka dinga yi kana sa mayi, saboda shi wannan mayin yana taimakawa wajen samun sauƙin ƙula ƙarfe. Da zarar ka gama ƙulawa, sai ka ɗauko filing machine ɗinka, ka yi filing ɗin saman notin da ka ƙula. Gashi nan kamar yadda muke gani, injiniya na filing ɗin saman notin, muna kallo. Kana gama goge saman notin da ka ƙula, sai ka ɗauko tap ɗinka mai 8x1.25 da shifting spanner, ka fara yanka threading. Gashi nan kamar yadda injiniya yake, muna kallo. Threading mu na 13 ya fara samuwa, gashi nan kamar yadda muke gani. Bayan an sunce tap ɗin, ga zanen threading nan, muna kallo. Wannan shine asalin notin wajen, gashi nan ana ɗaurawa. A nan ne muka zo ƙarshen bidiyon mu na yau. Muna godiya da bamu lokacinku, mu haɗu a sabon bidiyon mu na gaba. Yana nan sabuwa.